MG Boy Recorder. Mai farar zuciya yadda na so ki ban faɗi ba. A san ki ban faɗi ba. Kina cikin zuciyata ban ga tamkar ki ba. In babu ki babu ni ban ga tamkar ki ba. Ni rashin hankali na shine ba zan so ki ba. Bugun zuciyata ke ce madubin idona, ke ce rayuwana, daure ki zauna kusa na. Da ke zane rayu idan ba ke ba a ganni ba. Farin cikin zuciya kike kulawa da ni zama tauraruwa, ni san abota da ki zama zinariya ko ni zaki sai da kina yawan ambatona har a gidan ko an san da rabo nake yi a kullum karabuwa ta sanni da ke na zama ke in zamani san ke yana na ajini komai zane yau sai da ke in ba ke ne ba zan yi shi ba. Lafiya ta ki san nufi na da ke nake rayuwa, ki san maɓargo na jijiyoyi daure ki ban yan ruwa. Farin cikin zuciya haske kike ko'ina, ki ce ruwa wanda za ni sha a gida ko da ma waje. Ina san ki ni dai zauna a daidai, ina san ki ni dai ki zauna gidana, ina san ki ni dai ba za ni rayu in babu ki ba. Mai farar zuciya yadda na so ki ban faɗi ba.